danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. An yi auren ƙauna sai ku zo ku yi murna, duka dangi guna farin ciki sai ku nuna, ku bar rawar tambura na. Dan amarya gidanta za ta je yau ta kwana. To amarya duba yanzu kin yo gaba, halin ki an yaba, zo mu zauna mu saba. Inda gyara ki duba, karki je can ki ba mu kunya ki a auna. Kin samu tarbiya ilimi ba ƙarya, ga ki mai alkunya, karki yi masa sanya, sai ki yi mara biyayya. To ki gane a yanzu kin shigo turbar aure. Duk mai tarin bukatu sanne in ya fashimtu, wata ran zai wadatu, shi ɗalibi mai rubutu. Lokaci ya iso zai ganshi ya iya sadu. Lokaci ya iso na ku dan kun faso, kun yi aure na so. Ango amarya ku taso, rawa ta shoki ku kwaso. Ku zo da murna da lokacin ku yau ya nuna. Kun ga babbar rana an yi auren ƙauna, na gani da idona ma'aurata sun ka zauna. Kallon so da ƙauna, sai murmushi suka yau a tare mai burgewa. Sai kamshi ke tashi na tirare na feshi, ko ina an saka shi, mai hassada baya jin shi, komai yake yi don kanshi. Nemo kutar yan kedi na ce ku bar shi da Allah. Dan gidiran zane duk batu na haka ne, na fada ko da jane, yan bishiya ne shi na ne. A yau batun sai ku gane, idan akwai kuskure a zantukan ku yi gyara. Wanga dukkan kwarya ai kwadai ta yi sanya, an kushi ya yi zara ya wuce tun a baya. Don kwa ya sha gabanta, to kun riga kun wuce auren ku sai ku rike shi, ku rike shi. Auren ku sai ku rike shi. Kasuwari ba ce kar ku yauce ku ce, banda ɗauko zance, kin ga da kin yi dace, cikin amare kin zarce, kin ga dai san kace shi ne a dogon mai. To ku auna ku ga, za ku gano daga sai da turbi haka ne. Danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka.